alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Zan sake yin tsokaci dangane da abubuwan da suke faruwa a Najeriya na zaluncin shugabanni da kuma batun yin zanga-zanga. Na farko abin da zan gaya du masu son yin zanga-zanga nan dole sai an jajirce. Ba a kuɓuta daga hannun azzalumi sai an jajirce. Sabida duk wani azzalumi a jikin wannan zaluncin yake ci yake sha a nan rayuwarsa take. To sabida haka idan ka ce za ka kubce wannan abin daga hannunsa to dole sai ko ka rasa ranka ko ka rasa mutuncinka ko ka rasa wani abu. Saboda haka dole sai an dage an jajirce, musamman ma mu Hausawa muna da sakaci da tsoro da fargaba wajen mutum ya karɓi 'yancinsa. To sabida haka idan aka ce aka ce ba za a jajirce ba dan za su fito da 'yan sanda ko za su sa a kama mutane da sauransu, to billahi la ilaha illahu a cikin wannan masifar mutane za su yi ta tafiya. Kakanka ya sha wannan masifar, babanka ya sha, kai ka sha, ɗanka ya sha, jikokinka za su sha. Sabida haka na farko yanzu abin da zan fara ma magana a kai shine kullum abin da nake faɗa dangane da jami'an tsaro. Ɗazu muka samu labari cewa ɗaya daga cikin wanda suke jagorantar zanga-zanga Abu Salman, wanda shi ya fito ma ya ce ya bari sabida dama mun yi tunanin an yi masa barazana ne ko an ba shi kuɗi ko an yaudare shi. To yanzu an ce an rasa shi har tsawon kwana 3. To ɗayan biyu ne, ko dai ya zamanto jami'an tsaro ne daga cikin jami'an tsaron Najeriya aka sa su suka yi wannan abin, ko dai DSS ko 'yan sanda ko sojoji ko civil defense ko sauransu, ko kuma ya zamanto wasu 'yan ta'adda ne aka turo su suka sace shi, ko kuma su a karan kan suka sace shi. Har yanzu dai ba mu sani ba mu dai da tabbas menene yake faruwa. To amma na farko idan jami'an tsaro ne tun da kan sojoji da DSS da waye ne da waye, to dama mun riga mun faɗa wa mutane ba mu la haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Ba mu da wani ƙarfi, ba mu da wata dabara sai a wurin Allah mai girma da buwaya. Duk iskancinka, duk dabararka, duk ƙarfinka, duk mulkinka, duk buwayarka Allah ya fi ka. To sabida haka za mu ci gaba da mu 'yan ƙungiyar yin addu'a ne duk mutumin da yake zaluntar mu a Najeriya nan, tun da duk waɗannan rukuni guda 5 ɗin. Dama na farko akwai 'yan siyasa, akwai jami'an tsaro masu goya musu baya, akwai malaman addini, akwai sarakunan gargajiya, akwai kuma masu 'yan kasuwa, manyan 'yan kasuwa. To duk a cikin duk wanda yake mana wannan zaluncin a Najeriya, ya Allah za mu ci gaba da yi mar addu'a. Ya Allah, Allah ka haɗa shi da masifar duniya da ta lahira. Allah ka haɗa shi da masifar duniya da ta lahira. Dukkan inda wata masifa da bala'i ta duniya take da ta lahira, Allah ka haɗa shi da shi. Allah ka haɗa su da hatsarin mota, Allah ka haɗa su da jinyace, Allah ka haɗa su da hatsarin jirgin sama. Duk mutumin da yake da hannu, in dai a wurin gwamnati ne ko ba a wurin gwamnati yake da hannu a sace wannan, in dai sace shi aka yi ba wani abu ne ya faru da shi ba, sace shi aka yi ko DSS ko 'yan sanda ko sojoji ko wasu daga cikin jami'an tsaro ko kuma wasu 'yan ta'adda ma aka haya suka je suka sace, duk wanda yake da hannu kowaye shi, in ya fi ƙarfin mu to bai fi ƙarfin Allah ba. Mun ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kuma in Allah yadda Allah zai maganin duk wanda yake da wannan zalunci da hannu a cikin wannan zaluncin da ake mana a Najeriya. Saboda haka mu za mu ci gaba da yin addu'a. In Allah da za mu ki addu'a da yara, in mun yi karatu za mu ki addu'a tsakar dare, za mu ki kuma addu'a a bayyane a cikin bidiyon nan muna turowa domin mutane su ci gaba da addu'a. Duk mutumin da yake da hannu a zaluncin da ake yi a Najeriya, tun da ya kan jami'an tsaro har zuwa sauransu, jami'an tsaro kullum ina gaya muku ba wanda ya kai ku shan wahala, amma da ku ake haɗa baki ake zaluntar mutane. To duk mutumin da yake da hannu a cikin wannan kama wannan mutumin da aka yi, ya Allah muna roƙonka da kyawawan sunayenka guda 100 ba ɗaya wanda ka sanar da mu. Muna roƙonka da kyawawan karatun alƙur'ani da muke yi kullum. Muna roƙonka da salatin manzon Allah da muke kullum. Muna tawassuli da hailala da istighfari da hauƙala da duk sauran azkar da muke yi kullum. Ya Allah, ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram, ya ahadus samad, ya ahadus samad, ya ahadus samad. Duk wanda yake da hannu a sace wannan mutumin
ko gwamnati ce ko wasu 'yan ta'adda ne ko DSS ko 'yan sanda ko sojoji ko civil defense, kowa yake da hannu a sace wannan mutumin da duk sauran mutanen da ake sata, ya Allah ka ɗora mana masifar duniya da lahira. Allah ka shafe dukiyarsa, Allah ka haɗa shi da talauci, Allah ka shafe dukiyarsa, Allah ka shafe iyalansa, Allah ka shafe 'ya'yansa da iyalansa da wanda yake ji da su gabaki ɗaya. Ya Allah ka ɗora mana masifar duniya ta lahira. Bayan wannan wanda aka sata, dangane da wanda suka duki ɗan balki komanda, ko dai jami'an tsaro ko na farin kaya ko na 'yan sanda ko na waye ma ko kuma wasu 'yan ta'adda aka yi haya, duk wanda suke da hannu a wannan zaluncin da aka yi wa wannan mutumin ɗan balki komanda, tsoho ko in ce dattijo, mu abin da yake yi mu ma ba goyon bayansa muke akan abubuwan da yake yi ba, amma dai a kama shi a duke shi zalunci ne. In wani abu yayi a kama shi a kai shi kotu shine shari'a. Duk mutumin dan kana DSS ko kana dan sanda ko kana civil defense ko kana soja ko kana sauran wani wannan, in dai kai abu out of wato law, ba kaiwa mutum kotu aka yi ta yanke mar hukunci ba, ka yanke mar hukunci ka duke shi ko ka ɗaure ko kai wannan, to kai ma wannan ka zama dan ta'adda. Duk mutumin da ya abu out of law to kai ma dan ta'adda ne. Da wanda da dan Boko Haram da dan kidnapping da dan IPOB da dan Niger Delta, duk wanda jami'in tsaro mai sa kayan sarki, in dai suka kama mutum suka duke shi ko suka kashe shi ko suka ci masa zarafi ba tare da umarnin kotu ba, to wannan shi kai ma dan ta'adda ne, kamar dan Boko Haram kake. Saboda haka mu ba abin da zamu yi, mu ba makami zamu dauka ba. Zanga-zangan nan ma kama ta yi, ba dan ta kama ba za mu yi ba, amma addu'a dai ba wanda ya sai hana mu. Annabi da sallallahu alaihi wasallam ya ce marra aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa illam yastati fa bi lisani fa illam yastati fa bi qalbi wa zalika adhafu al-iman. Idan wato kaga wani abin ki, ka canja shi da hannunka. In ba za ka iya ba, ka canja shi da bakinka. In ba ka iya ba, ka kyamaci abin a zuciya. Amma wannan shine mafi raunin imanin. To mu ba za mu iya canjawa da hannu ba, amma da baki muna da bakin da za mu faɗa wa mutane gaskiya su yi addu'a. Muna da bakin mu ma da za mu yi addu'a. Saboda haka ba wanda ya sai hana mu yin addu'a, kuma zanga-zanga ma ba wanda ya sai hana mu yi. Saboda haka duk mutumin da yake da hannu a wannan zaluncin da ake a ƙasar nan, ko dai DSS ne ko ɗan sanda ko wato soja ko civil defense ko wani mai wato kayan sarki ko ɗan siyasa ko malami ko wato sarakunan gargajiya ko ɗan kasuwa, duk mutumin da yake da hannu a wannan masifar da muke ciki Allah a ƙasar nan, Allah ka fi mu sanin sa, Allah ka yi mana maganin sai Allah ka shafe dukiyar sai Allah ka haɗa da duk wata kalar masifa da take a duniya da ta lahira. Allah ka haɗa da ita. Allah ka sa kar ya tuba ya ci gaba da yin wannan zaluncin har ya mutu shiga cikin kabari. Ya Allah ka yi mar kyakkyawan kamu ya Allah. Kuma wallahi duk wani jami'in tsaro da aka ziga ya je yake dukan mutane, yake wato cutar mutane, yake kulle su ba tare da haƙƙinsu ba, haka kawai dan yana neman yancin sa kaje aka ziga kake wannan, wallahi kamar yadda ka duki mutum, kai mala'iku ne za su duke ka a kabari. Wallahi kuma baka san yawan shekarun da mala'iku za su yi suna dukan ka a kabari ba. Saboda haka muna jawowa hankalin jami'an tsaro, ya kamata ku dawo hankalinku, kada ake amfani da ku. Kuma wannan wahalar da ake sha kasar, kun fi kowa ma shan wannan wahalar. Kullum ana gaya muku wannan wahalar da ake sha kasar nan, kun fi kowa shan wannan wahalar, amma ba ku lura. Saboda haka ya kamata ku lura. Idan ko ba ku lura ba, to addu'ar mu in Allah da ku da iyayen gidan naku 'yan siyasa, in Allah ya da za ta gama da ku insha Allah ta'ala. Duk wanda suka san sun sace wannan wato mutumin da aka sace, da kuma wanda suka duki dan barki komanda da sauran wato jami'an tsaro ma, ko kuma 'yan ta'adda da aka yi haya suka duki dan barki komanda ko suka saci wani ko suka duki wani, duk mutumin da yake da hannu wannan, ya Allah muna tawassuli da sunayenka Allah tsarkaka, muna tawassuli da ayyukan alherin da muke gabaki daya Allah ka hana shi zaman kabari. Ya Allah ka haɗa shi da masifa da bala'i tun daga nan duniya har izuwa lahira. Allah kuma ya sa ya yi ta yin wannan zaluncin har ka kama shi a nan duniya izuwa lahira. Saboda haka wannan iskancin da wato jami'an tsaron Najeriya da kuma wato gwamnati suke yi, ba za mu taɓa yarda da shi ba. Mu ba za mu ɗauki makami ba, amma za mu yi ta yin addu'a, kuma in Allah da Allah zai karɓa, kuma in Allah da cikin gaggawa, in Allah da duk wanda yake wannan abin insha Allah zai mana maganin sa.
saboda haka kuma muna sake gaya mutane kada wani ko ɗan siyasa ko wato jami'in tsaro ko malami ya barazana ka ko ya wai ziga ka ko ya buɗe ma ido ya ce karka yi zanga-zanga. A fito ranar 1 ga watan Agusta nan a yi zanga-zanga ta neman wato yanci ta limana. Kada a saci kayan kowa, kada a doki kayan kowa, kada ka ɓata kayan gwamnati. Kayan gwamnati ba nasu bane, ba na shugaban ƙasa bane, ba na 'yan majalisa bane kadai, ba na jami'an tsaro bane, ba na malamai bane, namu ne na duk 'yan ƙasa gabaki ɗaya. Saboda haka idan ka ɓata kayan gwamnati kai ma kayan ka ɓata. Kada a ɓata kayan gwamnati, kada a ɓata kayan 'yan kasuwa, kada a ɓata motar kowa, kada a doki kowa, kada a zagi kowa, amma dai a fito a nuna wa waɗannan azzaluman cewa ƙarshen su ya zo, daga su har masu goya musu baya a cikin wato 'yan sanda da DSS da sojoji da civil defense da sauran jami'an tsaro da kuma malamai masu kwaɗayi masu goya wa zalunci baya. Saboda haka muna gaya mutane kada mutum ya jijjiga. Ba a taɓa samun yanci a ruwan sanyi, ba a taɓa samun. Mu Hausawa mu ne dolaye masu san banza, masu tsoro. Daga an yi abu in an wulla muku tiya ga sai kilo ka tsorata ka dina. Kada mutum ya tsorata, kada mutum ya sake tsorata. A tsaya a jajirce. Idan ba mu karbi wato yancin mu a yanzu ba to wallahi ba mu san lokacin da mun karba ba. Saboda haka a tsaya a jajirce. Ga 'yan Kenya ne inda suka jajirce har yau suna yi, kuma in Allah da ya sun ci nasara. Ga Bangladesh ma su ma na ga daga shekaran jiya su ma sun jajirce, su ma sai sun wannan. Kuma gashi nan a gurare da yawa irin su Iran haka suka yi, suka jajirce, suka sami yanci. Saboda haka wayannan azzalaman mutane idan ba a yi hoto na hoto da su ba za a taba samun yanci ba. Haka za a yi ta tafiya, mutane suna mutuwa da yunwa, 'yan ta'adda suna zuwa suna sace mutane, 'yan Boko Haram 'yan ta'adda su ma suna zuwa suna kashe mutane, kuma su ma 'yan ta'addar cikin gwamnati wanda ake amfani da su 'yan sanda da DSS da sojoji da wani su ma suna kama mutane, suna kullewa, suna kashe mutane da sauransu. Kuma kullum muna sake faɗa, ba mun ce gabaki ɗayan haka suke ba. A cikin DSS, a cikin soja, a cikin wato 'yan sanda da soja da civilian da sauransu akwai nagari. Haka a cikin malamai ma akwai nagari, a cikin 'yan siyasa akwai nagari, a cikin 'yan kasuwa da wato sarakunan gargajiya akwai nagari. Duk wanda suke nagari ne muna masa addu'a Allah ka sake tabbatar da wato zukatansa akan wannan hali na garin. Allah kuma ka taimake su ma, Allah ka kwace kasar nan ma ka ba su. Allah ka taimake su ya Allah. Ya Allah, duk wanda suke nagari, amma duk wanda ake hada baki da shi ake zaluntar al'umma, ko DSS ko ɗan sanda ko soja ko civil defense ko ɗan siyasa ko malamin addini ko ɗan kasuwa ko sarakunan gargajiya, ya Allah muna roƙonka ya Allah. Allah ya isa mu tsakaninmu da mu su. Allah ka bi mana haƙƙin ya Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala hawla wala quwwata illa billah. Bamu da ƙarfi, bamu da dabara ya Allah, sai a wurinka ya Allah. Ya Allah, Allah ka bi mana kadimu a gun wa'annan azzaluman mutane ya Allah. Ya Allah, Allah ka bi mana kadimu a gun wa'annan azzaluman mutane ya Allah. Muna roƙon masu kallon mu masu albarka da Allah su danna mana alamar tarayya wato subscribing. Hallau kuma wato muna roƙon mutane da su ci gaba da yin addu'a kan wa'annan azzaluman mutanen. Allah ka karya su, Allah ka ruguza su, Allah haɗa su da masifar duniya ta lahira. Allah ka sa idan sun hau jirgi ya ruguje, Allah ka sa idan sun hau mota ta lalace, ta faɗi, ta kashe su. Ya Allah, Allah ka haɗa su da masifar duniya ta lahira. Allah ka haɗa su da mutuwar fuja'a. Duk wanda yake da hannu, ko waye ba mu rage ba, in dai kana da hannu a wannan, ko kai waye, duk iliminka, duk sarautarka, duk kuɗinka, duk wato ƙarfinka, duk bindigarka, Allah ya isa mu tsakaninmu da mu da ku. Allah haɗa ku da masifa da bala'i ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ya Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.